gaskiya cadda da ke. Dan Allah da kyau kan ki tare irin wannan. Kin ji? Tunanin me kake a kanta? Zargi na maki kenan ko. Wallahi sai na fito kofar gidan nan naka. Nake samun sauki a zuciyata. Babu bambanci tsakanin kuka da lalle sai dai harshe kadai ke iya bambance ɗanɗanon su. Gari da tsaki rariya kadai ke iya tantance su. Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Ta yaya za a sauke sirdan doki a yi tunanin linzamin sa zai daɗin su kuwa. Ragayar dutse, ragayar dutse. Kai baki na me? Na kai baki. Kai alhamdulillah. Na gamu da magajiyata. Ragayar dutse, ragayar dutse. Zai ba dan kudin nan ne. Ki tsakani ki da Allah. Inna ni wannan abin da kike kina jin anya za haifa miki da ɗa mai idanu kuwa. Tuni na zo miki ba. Tuni ne me kuma? Zancen ƴaƴan nan. Cakwakiya ce a tsakaninsu sai dai ma iya cewar menene bambancin gaskiya da ƙarya. Fide ta sai dai gaskiyar ragayar dutse. Ragayar dutse, ragayar dutse. So nake tsakanin Ahmad da Ikilima me zai hana mu haɗa su aure? Sai dai kuma Ahmad ya riga zaɓi mata. Dan auren zumunci aka haɗa su da shi da 'yar uwarsa Abida. Haba Kilima, tun ɗazu na shawo kana sai magana nake ta miki. Ai ya kamata a ce ki tsaya ko da ɗan zagi na kika yi ma. Ai na ɗan ji sanyi a zuciyata. Kai din naci ne na tsaya to me zan maka? Soyayya tana iya zama ƙiyayya dama. Ta nake a rayuwa wanda ya ce na son ka. Ai ya fi wanda ya ce na ƙyanka. Kamfanin Ibrahim Amfada and Sons Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri ragayar dutse. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Juma'a misalin karfe 5 na yamma. Sai ku yi subscribing ku danna kararrawa da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. Da nake so da kai. Wannan gonakin da 'ya'yan mahaifinka suke nomawa, shi nake so ka bar musu. Ba wani abu zan shirya takardun sai na kira lauyoyina sai na sa hannu in yi so sai a basu. Ragayar dutse, ragayar dutse. Mashiryin shirin Abban Hajiya Usman Abubakar Fulani. Wanda ya bada umarni Hassan Asmansi. Idan muna da rai da lafiya nan Ahmad zai zo ya tsuguna da kafarsa yana da gwiwarsa bibbiyu a ƙasa ma dai yana kuka in ba ke ba sai rijiya. That's my mommy. Kina daga hankalinki? Ai ni ban san kina ɓata ranki akan irin wannan. Ragayar dutse.